bari yau wani abu ne muke so mu gwada maga ko big boys na garin nan za su iya, so bari mu ga waye za mu samu. Yawwa ga wani bawan Allah nan, ga wani bawan Allah. Mai gida wani dan abu ne muke so mu tambaye ka don Allah. Allah ya sa za mu iya sanin sunanka? Sunana Arab. Yawwa to Arab, yanzu idan aka ce za a baka miliyan 7, za ka iya shan gari na kwana 7 idan za a baka miliyan 7? Miliyan 7? Gari na kwana 7? Safi rana dare ya zama abincinka na kwana 7, za a baka miliyan 7, za ka iya sha? Kai, ba zan iya ba. Miliyan 7 fa. Haka lai na yi kama da mai shan gari ne? Jama'a kun ga wani bawan Allah a nan da girman kansa ya ce bai zai iya karɓar miliyan 7 saboda ya sha garin kwana 7 ba. To bari mu tambaye wani bawan Allah kuma nan. Yawwa bawan Allah, tambaya muke da shi. Yawwa miliyan 7 aka ce ga miliyan 7 za a baka, amma kuma sai ka sha garin kwana 7 safe rana dare ya zama na shine abincinka na kwana 7, za ka iya sha? Akan miliyan nawa kace? Miliyan 7. To ai ni ko shekara a 77 ma zan yi ne ai. To kun ji bawan Allah nan ya ce shi zai iya sha miliyan 7 kace fa? Miliyan Ai ba karamin kudi bane ai. Miliyan 7 kuwa. To jama'a kun ji, wani ya ce da girman kansa shi ba zai iya sha ba, wani kuma ya ce to shi shekara 77 ma zai iya sha, ba ya rame shi ba. To jama'a